amarya ta nuna soyayya labule sirrin daki ne amarya masirrin ka aure auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura daɗi na auren ku ya saka ni nai taku murna ku ba shakku kun yo dace da junan ku a yau babu tamkar ku ku tawo kuna taku daidai a ranar auren ku ku rike juna ku juya wata rana labari aure auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura so ne ya kawo ku matsayi na auren ku kowa yana yin ku aure biki na ku na gano yan uwa suna taku kamshin turaren ku ya biye jiki na ku wanka ko ya zauna ga soyayya kun zarce kauna auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura ni dini ne folo a bikin ku ban yillo batiri yake salo kun kama dahir kun yaure a gare su bai gwalo ango amarya sun bullo kyawun rubutu ko sai allo ranar farin ciki yau kowa na ta yin murnar aure auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura shawara ta ne zan baku so nake ku buɗe kunnen ku abinda zan faɗa kai ku shakku ku je ku zauna ko babu faɗa ku kore shedani mai rada kawaye ki kyale kar san hada addu'a ta zan yi mai tari Allah ka sanya alkhairi ka kore sharri ka kara musu annuri ka ba su jariri da mace sannan ta zam jari auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura hello sai raki mai waka ka zo hello Maryam hello mijin Maryam shawarar da zan baku ku zamo yan uwa ga junanku ai ko gyaɗa da bawanta sirrin kar ku bara bawanta ina nufin ku boye sirrin ku komai wuya da daɗinta auren ku an daura aminu bota an gwanta Maryam mai abaya amarya mai farin ciki yau an daura kiɗin gwangwan ku zan doka roba ku ta duka kwali ko ya duka na gani har ma da yin barka Allah ka ƙara albarka a cikin sana'ar gwangwance ga shagon ne gurin harkar amini ne bota shi ne ake ta auren shi rafson dodo gurin laushi lodi kake yi ba fashi ina ona ji bai lezi sana'ar yake kishi malam fanta na gan shi alabaka mai kishi abubakar addu shi ma ya nuna karar shi usama gwaska ne mansur sadauki ne yasir ji ya ce gwangwan tai mana riga ne hamisu gwanki ne sola aboki ne ɗan lemu ya yi murna Allah ya ƙara girma ne abu gajere ne babban aboki ne kai ka taka rawa ta gani a bikin gwanina ne a gaida oga ne mai share kuka ne garkuwa ga 'yan gwangwan alhaji nasiru bango ne iyayen ango na murna Allah sanya albarka iyayen amaryar nan su ma suna murna